kana son mai da wayanka iPhone 12 Pro Max to ga dama ta samu yadda aka mai da wayanka iPhone 12 Pro Max. Yau za mu muka shage mai da wayanka ko wata irin wata kuma iPhone 12 Pro Max wacce ake sai ta miliyan 1 da wani abu yanzu to yanzu mun za su kuta kuma 830. To kana so ka mai da wayanka yau za mu muka ce ake mai da wannan waya cikin sauki a mintuna ba su wuce 3 ba. Wannan muka ce ake mai da waya iPhone 12 Pro Max. Kai tsaye kawai kamar subscribe kuma sannan ka ɗan danna mana like kuma ka danna ƙararrawar sanarwa shine kuma mu buƙatar kuma mu ci gaba da kawo muku fina-finai masu kyau akan wannan tashar namu mai fasaha. Muna kawo muku sirrin duk wani fasaha ne muke kawo muku cikin wannan channel mai albarka. So don Allah na mana subscribe na wannan channel namu mai albarka. Shine kawai abin da muke buƙata a gare ku. Shi kuma ya kasance dai abu ne mai sauƙi. Abun wanda ya sa kansa mai sauƙi ne shi wannan mai da waya kuma sannan nan ba da jimawa ba bayan kun kalli wannan bidiyo akwai bidiyo da zai kawo muku yadda ake mai da waya kwamfuta. Ni yanzu zan nuna muku yadda ake mai da waya kwamfuta. In dai kana son ka mai da wayarka kwamfuta duk wani abu da kwamfuta zai wayarka zai yi insha Allah. Duk wani abu da kwamfuta yake yi wayarka ma zai yi. Kawai mu dai ka danna mana subscribe. Mun gode da ziyartar wannan channel mai albarka. Allah don yau ne farkon shigon wannan channel mai albarka. Za mu so da Allah ka danna mana alamar subscribe. Shine burin mu. Na bar ku lafiya. Kai tsaye ku fara kallon aiki. Yawwa yanzu kamar yadda gani za ka shiga nan sai ka je na Play Store naka. In ka je Play Store naka sai ka shiga. In ka shiga Play Store naka za ka zo nan sa iPhone 11 ni gashi nan dama na to za ka dauko wannan dama na riga na yi amfani da shi sai ka danna kan open. In ka danna kan open abin da zai faru sai ka danna OK enable daga nan sai ka bashi dama. In ka bashi dama zai tsaya yi sashi sai za ka zaɓa wani iri kake so wannan game ɗin kake so ko kuma wannan kake so. To Android style font roboto ko kuma iOS style font sans wanne kake so. Mu bara mu zaɓi wannan full hiding navigation na kai danna kai kuma kin danna. In ka danna ga ya fito da sun kai kuma ya ɓoye su wannan keypad na kake sai ka danna nan kai niyya sai sa get start. To ya gani yanzu ba mu dannan ka tana ka gani yanzu komai ya koma na iPhone. Gashi na wani abun ma za ka yi danna ka gani komai ya koma na iPhone yanzu haka ake mai ta. Sannan kuma sai ka ƙara zuwa ka nemi Play Store naka. In ka duba ma da gurin nan da komai naka na sama ya koma yaron na iPhone. Za ka je ka nemi Play Store naka yanzu kuma in kana so abu na gaba kenan. Za ka yi Play Store na Play Store na Play Store na yawa muna neman Play Store ne na Play Store na yawa Play Store na Play Store. Okay na Play Store na mu je to na Play Store ne dai ban gan shi ba amma na zuwa kuɗin mu afuwa kun ga abun ba kamar ɗazu bane. Na Play Store kuma na mu dina nan man ban kula ba shi Play Store ɗin mana ina Play Store ba shi ana Play Store ba shi ana Play Store ba shi ana haturi da shi ba shi ana ma ba shi ana to na Play Store na mu yi na Play Store to yanzu dai Play Store na mu ya buya amma ba damuwa za ka shiga cikin Play Store na koda kai naka bai buya ba. Ni yanzu bari yi amfani da Palm Store. Na shiga Palm Store naka sai ka je ka rubuta
ka je sacin ɗin ga sai ka sa iPhone 11 ringtone ringtones sai ka yi sacin nashi ga sunan da ta zaɓa kai muka downloading ɗin ɗaya daga ciki. To amma ni kamar yadda kuka gani dama na riga na yi downloading ɗin ɗaya daga ciki, na yi downloading na ɗaya. Kawai zan je ne in shiga mai ta kuka gani yanzu zan je ne na dawo muku da shi ce ba ta wannan masaudin shiga Play Store ɗin ku garantarwa na so muku gane ne. Da ka je ka nema wajen sace sai sa abin top ringtone ka sa haka zai baka ringtone da yawa. To kaga wannan shi za ka zaɓa sai ka yi wannan shi ya yi updating nashi za ka yi sai ka yi updating. Ya dama na riga na yi sauran nashi yanzu ga updating nashi zai muka duba ne mutanen da suke amfani da wani application suna da yawa kuma miliyan 1 ne suke amfani da shi. Sai ka je ka danna open da iPhone top ringtone wannan tala ne sai ka cancel nashi na wannan tala sai ka je ka nema suna app ringtone At Pompeii, you're giving away 50 million naira at the Pompeii New Year Festival. To in ka danna sai ka danna kan calling. In ka danna ya zama successfully sai ka yaga sai ka fito kai ko shikenan abun ka riga da ya gama ko sai ga in ka kira an ta gajerin yin